بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana yammacin ranar juma'a ce da ta daidai da 8 ga watan ramadan hijira na da shekara 1433 daidai da 27 ga watan julai shekara ta 2012. wannan shine kasar na 53 daga cikin jeren giyar tafsirin alkur'ani mai girma wanda muka yi watake da alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. idan jama'a musulmi ba su manta ba, karatu ya yi karatu har muna ainihin cikin suratul baqara aya ta 102 wadda Allah madaukakin sarki bayan mun karanta aya ta 101 da aya ta 102 muka ji inda Allah madaukakin sarki yake gaya wa ainihin musamman malaman yahudawa cewa ba hasada ya kamata su wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, amma abin da yake wajibi a kansu su cika alkawari, su imani da manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sa'annan su yi kokari dangane da ainihin nisanta duk wata hanyar bata wadda ainihin ta shafi sihirce-sihirce da tsafe-tsafe. na haka a gurguje malam zai karanto mana waɗannan ayoyi tun daga aya ta 100 daidai har zuwa ta 102 din insha Allah. da Allah ya ce awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Allah madaukakin sarki yake cewa awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. yanzu a ce duk lokacin da su yahudawa suka kulla wani alkawari kowane iri sai a samu wasu bangare daga cikinsu sai su watsi da wannan alkawarin. bal aktharuhum la yu'minun. Allah ya ce bari mafi yawancin yahuda ba su imani da Allah ba, shi ya kai su zuwa ga warware alkawari. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allah madaukakin sarki ce walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani kasaitaccen manzo ya zo musu daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, shi wannan manzon yana mai gaskata littafin su wanda ainihin suke tare da shi shine at-taura. nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, sai wasu yanki daga cikin waɗanda aka baiwa littafi wato kiristoci da yahudawa sai suka ainihin wato yi watsi da littafin Allah. wara a zuhurihim, suka jefar da littafin Allah bayansu. a nan ka kiyaye ya kai mai saurare, jefar da littafin Allah bayansu ba wa ana nufin sun ɗauki littafin Allah sun yi wurgi da shi a bayansu ba. abinda ake nufi da wurgi da littafin Allah a nan ba wai ƙaryata littafin Allah gaba ɗaya ba. sun yaba da wani ɓangare na littafin Allah, amma sai suka ƙi aiki da wani ɓangare na littafin Allah. wani ɓangare ne wannan? shine inda yake tabbatar musu da wajabcin imani da manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. kafirci wannan ɓangaren shine Allah maɗaukakin sarki ya fassara mana a cikin wannan wuri
da cewa sai wani yanki na daga cikin ainihin waɗanda aka ba su littafi sai suka ainihin yi jifa da littafin Allah. Shi alƙur'ani ko ita attaura ko injila ko duk wani ɓangare na daga wani littafi ko wani saƙo da Allah maɗaukakin sarki saukarwa annabawa, imani da shi baki ɗaya da gaskata shi gaba ɗaya da kuma yadda da duk wani nau'i na shi shine in ka yadda da littafin Allah to ka ce ka yadda da littafin Allah gaba ɗaya. Saboda haka ka yadda da attaura, ka yadda da injila, ka yadda da duk wasu saƙonni da Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanni. Abin da wannan yake lazimta maka shine kar ka sake ka ƙaryata wani littafin da wani annabin ya zo da shi. Abin da yadda da littafin Allah yake hukunta maka shine kar ka ware wani ɓangare na littafin Allah ka ainihin yi musun shi. Kafircewa attaura da suka yi da rashin yadda da attaura a matsayin ainihin ta na littafin Allah da Allah maɗaukakin sarki ke nufi ba fa cewa suka yi attaura ƙarya ba ce, ba cewa suka yi dukkanin attaura ƙarya ba ce, wani ɓangare ne na attaura suke musu wanda yake bai daidai da son zuciyarsu ba. Shine Allah maɗaukakin sarki da ya tashi sai yake ta'abiri da cewa nabadha fariqun min alladhina utul kitab Allah, sai ainihin wato wasu waɗanda suka ainihin aka ba su littafi suka yi watsi da ainihin littafin Allah suka jefar da shi bayansu ka annahum la ya'lamuna, kamar ba su sani ba, ma'ana suka yi kememe da wannan bangaren na littafin Allah. Idan yanzu ka yi imani da alkur'ani gaba ɗaya amma sai ka ware wata matsala kwaya ɗaya da alkur'ani ya zo da ita ce matsalar gado, ka ce san baka yadda cewa a ɗauki kaso biyu a baiwa mace da ake cewa a baiwa namiji kaso biyu to a ba mace kaso ɗaya, ka ce kai baka yadda da wannan ba, ka ce wannan ne kawai baka yadda da shi a ƙur'ani ba, shikenan kawo watsi da littafin Allah. In ka ce a kai fa ka yarda da alkur'ani komai amma kai nan ne dai kawai gaskiya baka yarda ba, duk ɗaya ne. Idan ka ce ka yarda da annabi Musa da Isa da duk annabawan Allah amma ka ce baka yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, to ka kafircewa dukkanin annabawa. In ka ce a'a kai fa wallahi ka yarda da dukkan annabawa, annabi Muhammad ne kawai baka yarda da shi ba, sai a ce duk ɗaya ne, san ma kai kafiri ne. In ka ce alkur'ani gaskiya ne gaba ɗaya amma kul a'udhu bi rabbin nas, iyakar wannan aya ce kawai ka karyata, a wurin Allah ka karyata littafin Allah gaba ɗaya sannan kawo watsi da littafin Allah gaba ɗaya. Don haka watsi da littafin Allah a nan ba wai yana nufin a ɗauka a yi wurgi da shi ba, a'a, amma kafircewa ko musu ko shakkar wani ɓangare na littafin Allah to matsayin shi ɗaya da ainihin wurgi da alƙur'ani ko kuma wurgi da attaura ko injila. Kamar da muka faɗi jiya, duk malamin da ya watsi da littafin Allah to sai ya koma kuma ya yi riko da wata hanya ta bid'a ko wata hanya ta shirka ko wata hanya ta tsafi ko ta tsubbu. Kamar yadda muka faɗi, Bahaushe ya ce in ba ka yi sharar masallaci ba za ka yi ta kasuwa. Haka duk malamin da ba zai kira zuwa ga bin littafin Allah ba to zai yi kira zuwa ga bin littafin shaidan, su ne littattafan tsafe-tsafe da sihiri. don haka waɗannan malamai na Yahudawa ga manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo musu da gaskiya daga wurin Allah, amma sai suka yi watsi da wannan gaskiyar. Da suka yi watsi da wannan gaskiyar sai suka koma suna bin me Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Na'am, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن
فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Allah maɗaukakin sarki ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai suka koma suna bibiyar karatuttukan da shedanun malamai suke karantawa game da mulkin Sulaiman. Shedanu daga cikin malaman aljanu da kuma shedanu daga cikin malamai na mutane sai suka ce ai Sulaiman ba ya mulki mutane bane da annabta, a'a da tsafi ne kawai. ai ba da wani abu dai Sulaiman ya mallaki aljanu ba, ya mallake su ne da ainihin wasu hatimai da wasu sirrori da yake da su. Allah madaukakin sarki ce wa ma kafara Sulaiman, amma ai Sulaiman bai kafirta ba domin shi sihiri kafirci ne. walakin ash-shayatin kafaru, waɗanda suka kafirta su ne shedanin aljanu da malamai. yuqallimuna an-nasa as-sihra, waɗanda suke karantar da mutane sihiri. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. شيطانun mutane waɗanda suke karantar da mutane sihiri su suka kafirta, suna karantar da mutane sihiri suna cewa wannan sihirin annabi Sulaiman ne, suna cewa wannan sihirin mala'iku biyu ne Haruta da Maruta. ma'ana kaga anan wai suna yin waɗannan sihirori amma suna danganta asalin sihiri cewa daga annabi Sulaiman aka fara. suna danganta asalin sihirinsu da suke karantarwa cewa daga Haruta wa Maruta ne. Allah maɗaukakin sarki yake cewa to dai gaskiya annabin Allah kuma manzon Allah kuma ƙasaitaccen sarki daga cikin sarakunan musulunci Sulaiman bai kafirta ba. sannan Allah maɗaukakin sarki bai saukarwa da wasu mala'iku guda biyu sihiri ba a garin Babila masu suna Haruta da Maruta, balle wani ya kwaikwayi wannan sihiri shi ma ya kafirta. wa ma yu'allimani min ahadin, babu wani abu da suke karantarwa guda su waɗannan mala'iku guda biyu, ba wanda suke karantarwa sihiri hatta ya kula inna ma nahnu fitna, balle ma su ce mu fa fitina ce. fala takfur ka kafirta, kamar yadda muka bayyana a cikin wannan makaryace kissa wai wasu mala'iku ne guda biyu Allah maɗaukakin sarki ya saukar da su suke ainihin wato karantar da mutane sihiri, amma kuma suna cewa to amma fa mu fitina ne, in ka koya daga gare mu za ka kafirta. fa ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, balle su mutane su yi ta kowan sihirin da za su raba tsakanin mutum da matar shi. ma'ana Allah bai saukar da mala'ikun ba, balle a ce har sun karantar, balle a ce daga cikin abubuwan da suke karantarwa har akwai sihirin raba aure. wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Allah madaukakin sarki ya ce sai dai kuma ba za su iya cutar da kowa da wannan sihirin nasu ba sai da izinin Allah. wa ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, sai su ta koyon abin da zai cutar da su ba zai amfanar da su ba. ma'ana masu sihiri suna ta koyon abin da ke cutar da su wanda ba zai amfanar da su ba, kuma suna ƙarya ga annabawan Allah suna cewa daga annabi Sulaiman ne, suna ƙarya ga mala'ikun Allah cewa daga Haruta da Maruta ne. wa laqad alimu, su waɗannan masu yin sihiri sun san cewa lamanishtarahu, wanda duk ya shiga harkar sihiri malahu fil akhirati min khalaq, a ranar lahira ba shi da wani rabo. wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, Allah wadaran abin da suka zaba wa kawukansu. law kanu ya'lamuna, da sun san irin halakar da suka saka kansu a ciki. Allah madaukakin sarki ya tsare. kamar yadda na bayyana mana, wannan aya tana daga cikin ayoyin alkur'ani wadda ta fi kowace matukar bayani dangane da abin da ya shafi ainihin sihiri. kafin in ci gaba daga inda na kwana a jiya,
zan ainihin yi waiwaye adon tafiya in shiga cikin tafsirin raddul azhan ila ma'anil qur'an na al'allamatul qadi abubakar mahamudu gumi allah maɗaukakin sarki gafarta mishi a inda babban malami alkali abubakar mahamudu gumi ya ɗauko wannan kissa ya ƙaryata ta ƙarara to ina son mu ji ta ko mu ji bayani dangane da ƙaryata ta daga babban masani malam ya ce ƙultu ni abubakar mahamudu gumi na ce ƙissatu haruta wa marut wa ja'alaha hujjatan ala ta'allumi sihiri wal amali bihi khilaful aqli wa shar'i wal waqi abubakar gumi ya ce wannan ƙissa ta haruta da maruta da kuma mayar da ita hujja akan koyon sihiri da aiki da shi to wannan ya saba ma shari'a ya saba ma hankali kuma ya saba wa dacewa ta gudanuwar rayuwa misali abinda malam yake cewa shine maganar da ne ishara wato wasu in ka taba su sai su ce a ai shi sihiri Allah da ya tashi saukar da shi ta hanyar mala'iku ya saukar in ka ce me dalili sai su kawo wannan kissar shine malam yake ce maka ita wannan kissar da sanya ta matsayin hujja ta koyon sihiri to ta saba ma shari'a ta saba ma hankali ta kuma saba wa dacewa ta gudanuwar al'amura sai ce wa kazalika ma nusiba li nabiyillahi Sulaiman min zalika haka nan danganta sihiri ga annabi Sulaiman annabin Allah a ce ana yin wannan sihiri ne saboda daga gare shi aka samu yace wannan ma ya saba ma shari'a da hankali sai ce fa innaha min al-qisas al-haddama lil aqidati al-islamiyya allati wada'atha al-yahud yace wannan kissa ta sihirin Haruta da Maruta da kuma kissa cewa Annabi Sulaiman matsafi ne yace wallahi suna daga cikin kissoshi waɗanda ke rugurguza aqidar musulunci waɗanda ba kowa ne suka rubuta su ba Yahudawa ne suka rubuta su fa innahum zakaru ga wanda suka bada labarin kissar suka ce annal mala'ikata عليهم الصلاة والسلام لما رأوا ما يصعد من ذنوب بني آدم عيروهم a lokacin da mala'iku suka ga irin zunuban 'yan adam waɗanda suke tafiya zuwa ga sararin samaniya ɗan adam ya yi kisan kai ɗan adam ya yi zina ɗan adam ya yi sata ɗan adam ya duk abin da ɗan adam ya sai abin ya tafi sama wurin Allah to da mala'iku suka fara ganin haka sai suka fara ainihin aibanta 'yan adam cewa gashi nan sun zo sun taru a duniya ba abin da suke sai barna wara'au annahum la yastahiquna al-khilafata fil ardi wai sai mala'iku suka ga cewa to wannan ke tabbatar da cewa bai dace a ce 'yan adam suna zaune a ƙasa ba fa amarahumullah bi an yakhtaru minhum malakain lil khilafa sai suka cewa Allah mu muna ganin bai dace 'yan adam su ci gaba da zama a duniya ba sai Allah ya ce to tunda haka ne ku zaɓo min mala'iku guda biyu daga cikinku fakhtaru haruta wa maruta a yadda kissar ta ce wai sai suka zaɓo mala'iku biyu masu suna haruta da marut farakkaba Allah fihi ma rakkaba fil bashar min ash-shahawati wa ghayriha min al-quwwa shikenan sai Allah madaukakin sarki sai ya cire musu irin halitta ta mala'iku sai ya sanya musu sha'awa irin ta dan adam ya sanya musu tunani irin na dan adam fa ahbata ko fa uhbita ila al-ardi sai aka sako su zuwa ga duniya liyaqdiya bainan nasi naharan su zo su zauna tsakanin mutane su rinka shiga cikin mutane suna hukunci a tsakanin mutane wa yarji'a ila samai masa'an idan yamma ta sai su koma ga Allah wa qad nuhiya an shirk amma Allah ya ce musu kasi shirka wal qatl kasi kisan kai bi ghairi al ba tare da inda haƙƙi ya cancanta ba wa shurbil khamri waz zina Allah ya ce musu kasi shagiya kasi zina fa kana yaqdiya bainan nasi naharan sai su zo sai su wuni a cikin mutane suna hukunci fa idza amsawa zakaru smallahi al'azam fa sa'ida ila sama da zaran yamma ta sai su ambaci sunan Allah wato sunan Allah al'azam da zaran sun karanta ismullahi al'azam shikenan sai su ainihin tashi sai su hau sama فاختصمت إليهما ذات يوم امرأة من أجمل النساء تسمى زهراء أو زهرة أنا نوت رانا سوتك كور مچي sai ta kawo musu ƙara sunan matan nan zaharatu ko zuhuratu fa'addat bihim al-qadiyya ila irtikabi kulli ma nuhiya anhu daga yi wa matan nan hukunci al'amari sai da suka aikata duk wani abu wanda ainihin aka hana su tun daga shirka
zina, shan giya, duk sai da suka yi. wa allama hal ismul a'zam, ita kuma matar sai suka karantar da ita wannan ismullahi al'azam. a ƙarshen duk wannan tuka in na gama muku tafsirin ayar nan ko yau ko gobe ko jibi ko yaushe insha Allah zan yi bayani dangane da me ake nufi da ismullahi al'azam, waɗanda wasu shedanu suke tabajju sai a ce ai yana da ismullahi al'azam, ai yana da ismullahi al'azam. ismullahi al'azam ba wai na wane bane ban da wane, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wa duniya menene ismullahi al'azam. saboda haka ba wani malami da za a ce wai Allah ya bashi ismullahi al'azam don haka yana yin sarrafa wasu abubuwa, yana iya wasu surkulle, yana iya wasu dabaru saboda yana da ismullahi al'azam. a cikin wannan kissa haka suka ce wai sai suka karantar da wannan mata ismullahi al'azam, fada'at bihi, sai ta roki Allah da ismullahi al'azam wa sa'idat ila sama'i, sai ta tashi sama ita ma kamar yadda suke tashi. fama saka Allahu kaukaban, ita ce sai Allah ya mai da ita tauraruwa, ita ce tauraruwa zaharawa da kake gani wadda ta fi kowace haske. kissa ce fa muke karantawa, tatsuniya ce gata nan. ina fata an gano. don haka fahammahuma ma halla bihima, sai suka shiga cikin damuwa. yanzu nan sun yi zina, sun yi shirka, sun yi kisan kai. wa kana zalika fi ahadi idris, wai wannan ya faru a zamanin idris ne. faltaja'a ilaihi liyashfa'a lahuma, wai sai suka tafi suka yi kuka zuwa ga annabi idris dan ya kai su wurin Allah cewa su tuba. fafa'ala, sai Allah madaukakin sarki, sai mala'ika, sai annabi idrisa sai ya ainihin kai su ga Allah. shikenan fa khayyarahum Allah baina azabid dunya wa azabil akhirah, sai Allah ya ce musu to su zabi shin azabar duniya ko ta lahira. fa awwal, sai suka zabi azabar duniya min qita'ihi amma qalil, saboda haka sai suka ce sun zabi azabar duniya saboda ita ba za ta dade ba. fahuma yu'azzabani bi babila ila yawmil qiyamah, don haka wai suna nan a garin babila ta ƙasar iraki. Allah ne musu azaba har zuwa tashin duniya. wa huma allazani allamahum Allah sihr, wa a yadda wannan kissa tace su ne waɗanda Allah ya koyar da su sihiri, fitnatan linnas, dan ainihin su jarabci mutane. wa yu'allimanihum as-sihr ba'da al-inzar, kuma wai suna karantar da mutane sihiri bayan sun gargade ka. in ka zo za su karantar da kai sihiri sai su ce za su karantar da kai, amma ka tuna kafirci ne, ka ban ka ce wai sai su karantar da kai. to daga nan ne irin wannan sihiri ya yaɗu, kamar yadda zan zo in kawo mana, har aka samu babban shedani a ƙasar masar, abdul fattah tuhi, ya rubuta littattafai, ya sanya wa littattafan al-kibritul ahmar, sihiru haruta da maruta. saboda haka duk waɗanda suke sihiri da irin waɗannan littattafai suna yi ne da sunan cewa wannan sihirin daga mala'iku aka samu. wannan sihirin na sihiru haruta da marut da alkibritul ahmar shine sihirin da bokaye da 'yan tsubbu da 'yan duba suka fi a cikin garin kano. shi yasa na yi wa wannan nashi darasi na musamman, kamar yadda jiya muka fara da 'yan uwanmu zage-zage. galibin waɗannan da ake cewa suna tsafi a kusfa, da ake cewa ai in kana son ka ga malamai je ka kusfa. na'am, idan malaman kusfa ne ahlus sunna waɗanda suke karatun alkur'ani da sunna, sai mu ce fahani allakum, madalla da ku, alherin Allah ya kai muku. dama abin da ake wa zazzage kirari da shi zariyar binnin ilimi shine alkur'ani da sunna. idan da haka suka gagara, wallahi madalla da irin wannan gagarar. amma mafi yawancin waɗanda ake cewa sun gagara ɗinnan, kaga littattafan da suke aiki da su kagansu. wannan ita ce shamsul ma'ariful kubra, wannan shine manba'u usulul hikima. waɗannan littattafai ne na 'yan tsafi, wanda biyu ya ce waɗannan ba littattafan tsafi ba ne, mu haɗu da shi a kotu. wanda duk yake aiki da waɗannan littattafan mushriki ne, arne ne, ba shi da bambanci da shi da fir'auna da hamana, ba shi da bambanci da george bush da blair, ba shi da bambanci da goodluck da obama. duk wanda yake aiki da waɗannan junjurutun arne ne. sallar shi da salatin shi da karatun alkur'ani da carbi dubu da yake duk kafirci ne, bai amfana mashi komai ba, junjurutun arne ne. saboda haka duk wani wanda aka yaudare shi aka ce mishi wannan littafin waliyai ne,
littafin karama ne, ƙarya ne. Ya zo mu buɗe littafin mun iya. Akwai abin da yanzu aka fara karanta a littafin nan yanzu nan sai ka ji wurin nan na rawa, kamar za a iza zulzulatul ardu zilzala. Tsafi ne gashi, ba abin da ke cikin shi sai murabba'at ga su nan, hatimai ne a ciki na shirka ga su, ga inda in aka rubuta sunan wani aka je aka tona aka binne a kofar gidan shi ya bar garin kenan, in aka makala wannan a jikin katangar wani dole ya sai da gidan, in aka makala wani jikin kofar mota wani dole ya sayar maka, in aka makala wannan ba za ta sake yadda mijinta ya sadu da ita ba, jikinta zai warin jaba. Duk irin wannan kafircin jama'a yana nan a cikin wannan littafin. Wannan littafin abin da ke cikin shi kafirci ne. Karka ruɗu don an rubuta shi da larabci. Balarabi shine kafirin farko, don haka don mutum ya yi larabci ko ya rubuta da larabci ba a nufin cewa musulunci ne. Amma tambayar ita ce me ya rubuta? Abin da ke cikin wannan littafi kafirci ne. Gashi nan Ahmad dan Ali Albuni shi ya rubuta shi. Wannan arne Buni shine ya sake rubuta wannan fa Manba'u Usulul Hikima, shi ma littafin tsafi ne, kaga gashi nan. Da shi ne suke halatta jinin musulmi. Gashi ga su nan duk inda ka gani hatimai ne ga su. Sannan kamar yadda jiya na jefa kalubale, wanda duk yake jin wannan karatu daga cikin arna waɗanda suke aiki da waɗannan littafai, ya sani da cewa ina magana a bisa yaƙini. Na san waɗannan abubuwa ba wai irin yadda kuke aibanta 'yan izala ku ce ka ji shi ya ji wani na cewa kafirci. Ka zo zan nuna maka kafircin da ke cikin wannan in baka sani ba. Kafirci ne wannan abin zunzurutu. Da wannan ne suke kashe aure, da wannan ne suke zubar da ciki, da waɗannan ne suke cewa za su talauta mutum, da wannan ne suke cewa za su koruwa ne, za su makantar da wani, da wannan ne zai ce yana garin nan za a yi wa yashi kishiya. Duk waɗannan littattafai jama'a kaɗan ne daga cikin waɗanda suke amfani da su. To waɗannan dai su ne manya-manyan littattafan da aka fi amfani da su a nan ƙasar Zazzau. To sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu kuma subsequent darussa da za su biyo baya, za mu ci gaba da kawo wasu waɗanda za ku ga cewa waɗannan su ne abubuwan da suke dogaro da su. Nan ga wani littafi wanda shi ma gashi Ajaibul Makhluqat. Wannan littafi gashi jama'a, shi kan wannan littafi har Secret Society, cultism ga su jikin ɗan adam ko ina za a ce kunnen yaro wanda aka haifa ɗan kwana 7 ga irin sihirin da ake da shi, azzakarin mace azzakarin namiji ga abin da za a yi da shi, nonon mace budurwa ga abin da za a yi kaza, duk jikin ɗan adam gashi abubuwan da suke faɗi ana yi da shi. Waɗannan littafan haka waɗannan littattafai ne na kafirci, littattafai ne na tsubbu, littattafai ne na maguzanci, wanda duk yake aiki da su arne ne, ba musulmi ba ne. Bai halatta a bi shi sallah ba, bai halatta a ciyan kan shi ba. Duk wata babbar riga da zai sa da tasbaha da duk wani rawani da zai sa, wallahi tallahi sai ya sake faɗin la ilaha illallah muhammadun rasulullah, sai ya musulunta, sai ya tuba. To sa'annan kuma wata kullalliya, idan mutum 100 ka kashe da tsafi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka je masu wannan jini sun yafe maka. Dan nan kuma wata sabuwa ce, matan aure nawa ka kora daga gidan miji saboda an kawo maka turare, an kawo maka shadda da turmin atamfa. Saboda haka ku ji waɗannan abubuwan jama'a, ba musulunci ba ne. Don haka 'yan uwanmu zage-zage, ba zazzagi bai gaji tsafi ba. Abin da ba zazzagi ya gaba shine karatun alkur'ani da hadisi da fiqhu da lugha. Yau wato wannan ne aka ga ba zazzagi fa ni'ima madalla, ya tabbata ba zazzagi. Shekara 200 da ta wuce nan ne dan hudu yake turo ɗalibai ana yaye su suna karatu. Sarkin mu malami ne, sarkin Zazzau Jatau. Sarakunan da suka biyo bayan shi kaf malanta suke yi. Me suke karantawa alkur'ani, me suke karantawa hadisi. Je ka yanzu a cikin labirari na fadar sarkin Zazzau, me za ka gani a ciki? Manya-manyan littattafai ne wanda Shehu Kwasau ya rubuta. Sarki ne, malami ne, masani ne.
tambaya a nuna maka littattafan da malam Jafaru dan Isyaku ya rubuta. Sarki ne, malami ne, to kan Zazzau kenan, kan Bazazzagi kenan. kun ji abin da ya karbe mu, kun ji abin da ya gina mu, duk abin da aka san mu da haka aka san mu. amma Bazazzagi ya zama matsafi, wallahi wannan ƙarya ne, ba gadon gidanmu bane, gadon arna ne. ko a maguzancin zage-zage ba su yi irin wannan tsafin ba, ku je ku binciki tarihinsu. don haka waɗannan littattafai ba littattafan mu bane, a daina karantar da su a ƙasar Zazzau kaf, ba su dace da mu ba. da ka je baka kai hannu a kasuwan an san kai dan ahlus sunna ne, sai a ce rabu da su, waɗannan littattafan neman tuwo ne. kika same su ga sunan suna sai da su iri-iri. to karatu zai karatu, duk za mu zo mu bayanin waɗannan insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. qala al-imam wa hadha mimma la ta'wila alayhi lima madaru riwayat al-yahudi lima madaruhu riwayat al-yahudi. malam yace wannan kissa ba abar dogaro bace, don duk inda ta kai ta komo yahudawa ne suka ruwaito ta, ma'a ma fihi min mukhalafatin li adillati al-aql wan naql, tare da cewa wannan ya saba ma hankali, ya saba ma kuma ilimi. قلت القاضي أبو بكر محمود قميتي والتاريخ يكذبه لكون إدريس عليه السلام قبل الطوفان وبابل بعده بزمان. yace tarihi ma yana ƙaryata wannan kissar, domin wannan kissar ana cewa wai ta faru ne ainihin a Babila ko? to ai garin Babila gaba ɗayan shi ya faru ne bayan ainihin tufana da tsawon zamani, bayan an yi ruwan tufana. annabi Idris kuwa ya zo ya wuce ne kafin a yi ruwan tufana. to wannan ma kaɗai ya ishe ka iya ƙaryata kissar. ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. don haka jama'a, wannan na karanto mana ne takaitaccen bayani daga babban malami alƙali Abubakar Muhammadu Gumi, Allah gafarta mishi. a jiya sai nake cewa in Allah madaukakin sarki ya so zan karasa karanta mana menene malamai suka ce dangane da sihiri. wai sihiri akwai shi a duniyan nan ko babu? muka ce malamai sun tabbatar da cewa akwai shi, sai dai kuma kafirci ne. sihiri ba abu ne da za ka iya musun shi ba, don an yi sihiri an ga an raba wani da matar shi, an yi sihiri an ga cewa wani an raba shi da gidan shi, an yi sihiri an raba wance da wani yana shirin zuwa aure ta. jama'a mun fahimci wannan? duk wasu abubuwa da kuke ji fa suna cikin littattafan nan fa jama'a. za a zo a yi sihiri, sai a yi kiranye, sai ka ga mutum yanzu nan an kira shi a cikin ƙwarya, duk inda yake sai ka ga gashi ya zo an gan shi live a cikin ruwa yana yawo, sai ka ga an ɗauki kibiya an jefa mishi, shikenan duk inda yake sai hannu ya kumbura, ko kuma kawai sai ga an sa wuka an yi haka, ce rabu da shege, ana yin haka shikenan karam, duk inda yake sai ya haɗarin mota, duk inda yake sai ya mutu. saboda daga nan gashi an kira shi a cikin ruwa, an yi kiranye, sunan shi za a kira, bayan an yi wasu kalmomi na surkulle, kawai sai ga an sa aska, kawai sai ga an tsaga ruwan haka, shikenan sai ga jini yana fitowa a cikin ruwan shi kanshi. waɗannan abubuwa ne waɗanda yake gaskiya ne. idan kai ɗan boko ne to wannan ya wuce da karatunka, idan kai ɗan izala ne wannan ya wuce da imaninka na izala. akwai su gaskiya ne, karatu da ilimi ya tabbatar da su, ba a musu, amma kafirci ne. to abin da muke kokarin tabbatarwa a nan, shin akwai ko babu? domin gaskiyar lamari waɗannan mutane guda biyu jama'a, su suka rikita al'ummar musulmi a Najeriya game da matsalar sihiri, a daidai lokacin da su kuma waɗancan waɗanda suke tsafe-tsafen suka rikita mutane dangane da imani da sihiri, sai zama waɗannan mutane guda uku gaba ɗaya sun kawo rudani. kaga dai waɗanda suke tsafe-tsafe da sauransu suka rinka yin tsafe-tsafe suna nuna cewa karama ce, mu'ujiza ce, ƙarfi ne suke da shi, Allah ne ya ba su. ina fata an gano. muna samari a muciya aka ɓata wani rai, wai shi yana irin wannan. menene kuma aka yi mishi? yashi ce kawai ta fada da yar makwabta, yau fadan yara wai bai sani ba, shikenan kawai sai fito yana fada. ita uwa waccan yarinya ba uwa ce bata ma san ko shi waye ba, sai ta tanka mishi. mutanen anguwa sai suka taru, sai yana rawar jiki,
yana cewa ni baki san ni malami ba ne, ni malami ni yau kin shiga uku. Yana wani cija baki a gaban mu aka yi wannan jama'a. Shikenan ya je zauna ya jawo wannan allo mai kunnuwa, ya jawo wannan jattawa da ya jawo wannan, shikenan sai matan anguwa aka to aka yi lebur gaba ɗaya aka zube a kofar gidan shi ana ta tuba. me aka yi mishi? yana da awai yana da fawa. haka ake malanta? kai malami ba uba ba ne? ma 'ya'yan sun yi fada ba za ka sulunta su ba 'ya'yan ka ba ne? yau kuma ma matan makwabci ta fito ta maka rashin kunya, shi kenan dalili ne akan za ka je ka nuna malantarka? akan wa? akan matan makwabci? akan dan makwabci? za ka yi musu tsafi da allo? wannan ita ce irin rayuwar mu a ƙasar Hausa. to waɗannan irin mutanen sai suka nuna cewa suna da wani ƙarfi ne daga Allah. abu na farko kenan. ɓangare na biyu sai 'yan boko kuma suka ce ƙarya ne. don haka da yawa an sabauta 'yan boko da irin wannan. ɓangare na uku ana nan kuma sai aka samu danginmu 'yan izala sai suka zo sai suka ce duk ƙarya ne, hayaniya ce, ba wata maita, ba wani tsafi, ka dogara ga Allah kawai. su ma sai aka yi amfani da wannan sai aka sabauta su. dukkaninsu kowanne ya zaƙe a abin da ya kamata ya ainihin tsaya daidai wa daida. na'am, sihiri gaskiya ne akwai shi, amma kuma kaji Allah madaukakin sarki ya daidaita al'amarin. ya ce me? ba za su iya cutar da kai da shi ba sai inda izinin Allah. ashe kenan Allah da kanshi ya yarda sihiri zai iya zama sababin da za a iya cutar da wani, amma idan da izinin Allah. to ashe akwai shi kenan. to kuwa tun da akwai shi to kar kai musun shi. to kuwa tun da akwai shi ashe baka da dalilin da za ka ruguza wa mutane aƙida cewa su daina ƙudurce cewa sihiri gaskiya ne. su ƙudurce cewa sihiri akwai. to sa'annan kuma sai su tashi sai su nemi tsari. an yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi ya karya sihirin, annabi ya koya mana yadda ake neman tsari daga sihiri. hadisai sun zo sahihai, mun fara kawowa daga ciki jiya. daga dan cikin waɗansu hadisai manzo Allah ya ce wanda bi ya waye gari ya ci dabino ajwa, busasshen dabino ne, farin dabino ne, gashi can ana samun shi daga jihar Jigawa mu a Najeriya, shine irin ajuwan mu. za ga shi busasshen dabino ne, fari ne, za ga ba shi da nama sosai a jikin shi, shine irin ajuwa ta Najeriya. amma galibin wanda ake zuwa da shi daga Madina shi kuma za ga shi bakin dabino ne, galibi yana da tsoka sutu sannan yana da wani irin gardi sabanin sauran dabinai. annabi ya ce wanda ya waye gari ya ci guda 7 kafin ya ci komai, a wannan yinin gaba ɗayan an yi mishi sihiri ba zai kama shi ba. a cikin wannan hadisin ashe annabi yana nufin ana iya yi wa mutum sihiri ya kama shi, amma ga mataki. to asiri gaskiya ne, duk imanin ka kai dan izala ba ka kai imanin manzon Allah ba. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fika tsoron tsare aqida kar ta sa kai musun abin da yake sananne ne a cikin addini. da haka mun karanto daga maganganun manyan malamai irin su al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce an samu wasu mutane waɗanda ke musun sihiri, ya ce amma sihiri gaskiya ne. ya ce kuma ma an sihiri ba gaskiya ba ne, yau don menene malamai za su faɗi hukuncin wanda yawa wani sihiri? malamai sun ce wanda yawa wani sihiri ga abin da za a yi mai, idan ma ya kama wani ya ce shi, in ya nakasa shi ga abin da za a yi, in hallaka shi ga abin da za a yi. ya ce idan ba a ce wannan abin ƙarya ne malamai za su ɓata lokacinsa har su faɗi hukuncin shi? don haka sihiri gaskiya yana faruwa a duniya, sai dai ba musulunci ba ne. shi kuwa Qurtubi cewa ya zahaba ahlus sunna ila anna sihra thabitun wa lahu haqiqa. ahlus sunna sun tafi akan cewa sihiri tabbataccen abu ne kuma gaskiya yana faruwa. wa zahaba ammatul mu'tazila, sai ce yan qalaqatu yan tatsine baki ɗayansu wa abu ishaq al-istirbadi min ashabi shafi ila anna sihra la haqiqata lahu. amma an samu yan kalakato da yan tatsine da abu ishaqa ɗaya daga cikin mabiya mazhabin shafi'i ne suka ce sihiri ƙarya ne, ba gaskiya bane, wa inna ma huwa tamwihun wa takhwilun. suka ce ai ba wani abu ne ainihin sihiri, kawai rufa ido ne da rudani wa ihamun li kauni shay ala ghairi ma huwa bihi, a nuna maka abu sabanin yadda yake. wa annahu darbun min al-khiffa wa sha'waza,
kuma suka ce ba wani abu bane kawai damfara ce ma da rufa ido kama qala ta'ala kamar yadda Allah ya ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a ba Allah ya bada labarin ainihin masu sihirin zamanin fir'auna ya ce da suka yi sihiri ga igiyoyi sai igiyoyin nan suka rinka motsi kamar maciji na tafiya walam yaqul tas'a alal haqiqa masu cewa sihiri ba ƙarya bane sai suka ce kaga ba a ce waɗannan igiyoyi sun yi tafiya ta haƙiƙa ba sai aka ce kawai suka rudar da masu kallon su cewa kamar tafiya suke walakin qala yukhayyalu ilayhi wa qala aidan saharu a'yunan nas har wai kuma suka ce ai Allah ya ce saharu a'yunan nas sun sihirce idanuwan mutane ne kun ga in kun fahimci bayanai na jiya na nuna muku sihiri nau'i biyu ne akwai sihiri na rufa'ido akwai kuma sihiri na hakika to su anan sai suka ɗauki sihirin rufa'ido sai suka ɗauka kawai shine nau'in sihiri sai suka ce don haka ba hakika bane abu ne wanda yake sabanin idan ka ake rufewa kawai sai ka ga abu qala qurtubi yace wa hadha la hujjata fihi babu hujja a cikin wannan maganganu da suka kawo duk da ayoyi ne amma ba su fassara ayoyin daidai ba li'annana la nunkiru an yakuna at-takhyil wa ghayruhu min jumlati as-sihri ba ma musun cewa rufa'ido da makamantan shi yana daga cikin nau'i na sihiri walakin sabata wara a zalika umurun sai dai wasu al'amura kuma sun tabbata banda rufa'ida din jawwaza hal aqal wanda a hankalci ana iya ganin su suna faruwa wa warada bi hasam'u kuma mutane sun ji sun ga waɗannan abubuwa famin zalika ma ja'a fi hadhihi al-aya min dhikri sihr wa ta'limihi na daga cikin abubuwan da aka ji labarin su shine abin da wannan ayar ta zo da shi ayan nan ta zo da bayanin sihiri da kuma maganar masu koyon sihiri yanzu in babu sihiri jama'a za a ce hawa suna koyon shi akwai shi walau lam yakun lahu haqiqa da a ce babu sihiri lam yakun ta'limuhu to ba lam yumkin ta'limuhu ba zai yi a koye shi ba wala akhbara ta'ala annahum yu'allimuna an-nas kuma da Allah bai ce suna koyar da mutane ba fadalla ala anna lahu haqiqa qurtubi yace wannan ya nuna sihiri gaskiya ne akwai shi al-imam al-maziri shi ko bari ka ji abin da yace cewa ya as-sihru amrun thabitun walahu haqiqa ka ghairihi min al-ashya yace sihiri ya tabbata akwai shi gaskiyar al'amari kamar yadda sauran abubuwa suke walahu atharun fil mashuri kuma yana da tasiri ga wanda duk aka yi wa ainihin sihiri din khilafan liman za'ama annahu la haqiqata lahu sabanin waɗanda ke cewa wai sihiri ba gaskiya bane wa annal ladhi yattafiqu minhu inna ma huwa khayalatun batila wai abin da ake ganin mai sihiri yana yi kawai wasu abubuwa ne na rudani waɗanda suke ba gaskiya bane la haqiqata laha waɗannan na daga cikin maganganun da masu hujja ke hujja da su musamman 'yan boko sun fi faɗin haka sai ka ji sun ce zafin zazzabi ne kawai malaria ce ta tsanani zafin kaza ne ba a musu akan cewa zafin zazzabi ka iya haifarwa da ɗan adam ya rinka ganin wasu abubuwa daban amma kuma ba dukkanin gane-gane da rudani da ɗan adam ke faruwa gare shi yake nuna cewa zafin zazzabi bane inda 'yan boko aka kai su aka bar su kenan nawawi ya ce wasu sahihu anna sihira lahu haqiqa gaskiya sihiri yana faruwa wa bihi qata al-jumhur kuma mafi yawancin malamai sun yanke hukuncin cewa gaskiya sihiri akwai shi wa alaihi ammatul ulama baki ɗaya malamai sun yarda da haka wa yadullu alaihi al-kitab was sunnatu sahiha al-mashhura qur'ani da ingantacciyar sunna suna nuna cewa akwai sihiri al-imam ibnu qudama yace was sihru lahu haqiqa sihiri gaskiya ne faminhu ma yaqtul daga cikin sihiri akwai wanda ke kisa wa ma yumrid daga cikin sihiri akwai wanda ke sanya rashin lafiya wa ma ya'khudhu ar-rajulu an imra'atihi daga cikin sihiri akwai wanda ke hana miji ya sadu da matar shi wannan shi ake kira rabtu ko kulle sai a kulle shi sai kasa saduwa da matar shi ko kuma ya zo zai sadu da ita din sai azzakarin tashi sai ta zama yar mitsila kun ji akwai sihiri irin haka akwai kuma akasin haka sai zo zai sadu da ita sai azzakarin sai zama kamar azzakarin jaki in ta gani sai ta ihu ta ruga a guje na daga cikin sihiri akwai randa miji zai shigo ɗakin matar shi sai ta ga zaki gadan zaki ta gani ko kuma shi yana shiga sai ga kura a kwance akan gado sai juyo a guje duk wannan sihiri ne wallahi ba da jima wannan ba jama'a muna university
muna cikin lacca tiyata warinya ta shigo gaba ɗaya sai muka juriya ɗime da warin jaba. Muna cikin lacca tiyata, wannan ba labari ba ne, wuri ya ɗime da warin jaba. Kowa ya fara sansane kafin a ankara sai aka ji ita ce take wannan warin jabar. Amma fa duk wani shafe-shafe da wani goge-goge da wani duk ta yi, amma ta shigo gaba ɗaya sai wuri ya ɗime da warin jaba. Nan da nan ta tsargi kanta sai ta fita. Sai na sa sai wani ya bi ta, yana binta sai ya ji ma'ana iskar da ta bari, inda ta bari ma ta wuce wuri, amma wurin ma yana da sauran ƙurƙushin wannan wari. Ce lafiya? Ta ce wallahi ba ta sani ba. Ta ce amma har ta fito gida ba wanda ya ji wani abu, ba wanda ya gaya mata, ita ma ba ta ji ba. Aka koma aka je, sai na ce aje a yi bincike menene ya faru. Ana bincikawa ashe ta yi galatsi irin na 'yan zamani. Wani ya ganta yana so, madadin ta lallabe shi ta bi shi su rabu a hankali, sai ta gaya mai baƙaƙen maganganu. Sai ce to aje a yi auren a gani. Ma'ana sai ya tafi wurin bokayen shi, shine aka yi mata irin wannan. To yanzu wannan nau'i ne na sihiri wanda za mu zo mu tattauna a kan shi insha Allah. Da aka yi mata wannan sihiri shi kenan baya tashi sai ta shigo cikin jama'a inda za ta zama embarrassed, inda za ta kunyata, inda zai zama zubar da mutunci gare ta. Ka dai ga yan jami'a yadda take shigowa cikin jami'a tana taka ƙasa da kyar, a ji kuma tana warin jaba. Ai al'amari ya watse kuma. To haka irin wannan yana faruwa, waɗannan abubuwan suna faruwa. Fayan na'uhu wa ta'aha, a yi wa namiji asiri ya kasa saduwa da matar, ko matar a yi mata sihiri ta kasa yadda da mijinta, sai zama azzakarinta a farjinta sai ya zama ɗan mitsili, ko kuma sai farjin ya zama wawa keke, ko kuma sai ta rinka ɗoyin farji, ko kuma ranar girkinta tana kunna wuta, duk inda mijin yake sai ji jikin shi ya hau zafi. Kafin wani lokaci sai notisin cewa duk ranar girkin wancan sai ya yi zazzabi, to duk ranar girkin ta sai rinka neman ina zai tafiya, ko ba zai je ko ina ba sai samu wani wuri ya tafiye shi. Ana allaka wannan ne da girkinta, ranar girkinta to ranar mijin zai zazzabi, zai kyamace ta, rannan azzakarin shi ba zai tashi ba, rannan ba zai sha'awarta ba, rannan duk maganar da ta faɗa sai maganar ta juye ta zama a wurin shi bakan magana. Wa minhu ma yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, daga cikin sihiri akwai wanda ke raba miji da mata. Sai ji gaba ɗaya ya ƙi jininta, sai ta ji gaba ɗaya ta ƙi jinin shi, ba abin da za su ji natsuwa sai sun rabu. Qala malam ibnu qudama yace wa qad ishtahara bainan nas, yo ai ya shahara a tsakanin mutane, wujudu aqdir rajuli an imra'atihi hina yatazawwajuha, cewa wani ya auri matar shi amma daga yin aure ya kasa saduwa da ita, fala yaqdiru ala itiyaniha, sai kasa kusantarta. Wa idha halla aqdahu yaqdiru alaiha, da zaran an karya wannan asiri shikenan sai kaga ya iya saduwa da ita, ba'da ajizihi anha, bayan da ya kasa saduwa da ita. Hatta sara mutawatiran, wannan abin har ya zama labari ne birjik, la yumkin jahduhu, ba zai yi ai musun shi ba. Wani ya kasa saduwa da matar shi, wani yana fama da kaza. Kuma jama'a, kada wani malami ya maka barazana sai ka zo wurin shi sai ya rubuta maka yana da wasu asraru, wallahi ƙarya ne. Ayatul kursi tana karyawa, kul huwallahu da falaki da nasu suna karya duk wani asiri. Amma abin da ake so ka fahimta, karin maganar laraba da suka ce man dawa makar albabi walaj, abin da yake damunka har sai ka je wurin mai ruƙuya shine wai kai so kake yanzu ka je a kori aljanin. Ka ji fa annabi da aka yi mai sihiri sai da ya kwana 40. Aisha ta ce fada'a summa da'a, annabi ya addu'a kwana 40 annabi na addu'a sannan ya samu sauki. Wai kai yanzu aka ce maka je ka karanta ayatul kursi, ka rinka tofawa a ruwa kana sha kana wanka, ka karanta falaki da nasu kana tofawa kana sha kana wanka, sai ce ala ba fata mala wallahi abin nayi har yanzu ba ijaba. Kwanan ka nawa kana yi? Wai shekaran jiya ya fara.
shi so yake zama mai gobe da nisa. Ba wannan a wurin Allah, cuta ce Allah madaukakin sarki ya dora wa annabawa sai san da ya ga dama ya cire musu. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. النبي أيوب yayi fama da larura ta aljani. Annabi yace sai da ya shekara 17 addu'a yake, zikiri yake, shekara 17 aljani ya rike mai kafa. Sai bayan shekara 17 sannan Allah maɗaukakin sarki ya amsa mishi. To waye kai? Saboda haka duk da mutane za su ji wannan karatu wallahi da masu ruƙuwa sun huta. Kullum sai ka ga mutum ya matsa so yake a kai shi wurin wani saboda wani da an ce ya ruƙuwa nan da nan za a warke, wallahi ƙarya ne. Cuta Allah ke saukar da ita, Allah ke warkar da ita. Malami yana da karatu ne da zai yi, yana da magani ne da zai bayar, amma ina gaya maka wallahi in dai asiri ne ba shi da maganin da ya wuce ayatul kursi da qul huwallahu da falaki da nasi. In ba haka ba fa wallahi duk abin da ka iya na alqur'ani ko tabat ya dace da ake ce maka muguwa wallahi ba muguwa ba ce, qur'ani ne. Ka san yan bid'a sai su karanta ta sai su tofa a ƙasa, miyagu ne. Wallahi ko tabbat ya da ka iya ka rinka karanta kana tofa a ɗanka in bai da lafiya, ka ci gaba zai warke insha Allah. Kar ka sa gaggawa, kar ka ci da zuci, ka kudurce cewa wannan magana Allah ce za ta yi tasiri. Annabi ya shigo cikin ɗakin shi sai ya samu bayahudiya a zaune a gaban Aisha ta rike goshinta, ya ce ma za ta suna'ina, me kike mata? ta ce kuntu arqiha wa u'alijuha, in ne mata ruqya ne, in ne mata magani ne. Bayahudiya ce, Aisha take mata magani, sai manzo Allah ya ce alijiha bi kitabillah, ki mata magani da littafin Allah, ki karanta mata littafin Allah. Ma'ana yanzu ko kirista ne ko da yahude ne wurin ka Allah gafarta mala, kaina na ciwo nayi babu sauki babu laifi, sai ka rike sai ka karanta mishi Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi, babu laifi sai ka karanta mishi qul huwallahu, sai ka karanta mishi falaki, sai ka karanta mishi nas, sai ka karanta mishi ayatul kursi. To in har za a yi wa kafiri to balle musulmi? Hadisi ne sahihi, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin littafin shi. Malam yake cewa wa qad ruwa min akhbari sahara, sannan an samu labari na yan tsubbu da bokaye ma la yakadu yumkinu tawaqu ala al-kadhib fihi, wanda ba zai iya yiwa a ce duk waɗannan labarai ƙarya bane. Kai da kanka in ba za a tambaye ka me ka taba ji na labarin yan tsubbu sun yi kaza, yan tsubbu sun yi kaza, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Faɗan kishiya da kishiya ne jama'a, muna yara yasa wannan ta je tewa ƴar wannan sihiri. Yarinya ce lokacin nan tun muna makaranta allo a muciya, duk wanda ya san makarantar malam Ishaq ya san yarinyar da kaifin hadda da ta rubuta allanta yau gobe za ta wanke. Sai aka yi mata asiri, kishiyar uwa ta mata asiri. Yarinyar nan da tabba zama ta shiga bara, bata dawo ba sai 1996, ta kai kusan shekara 40. Ta lalace, ta yi kaca-kaca, ta yi karuwanci. Kishiyar uwa ce ta yi mata asiri ta lalata ta. Kai kankan za a tambaye ka yanzu kana da labarai irin waɗannan. To shine Ibn Qudama ke cewa to ire-iren waɗannan labaran suna nan birjik, ba zai iya yiwa ya zama duk ƙarya ba ne. Kala Abu Muhammadin al-Maqdisi رحمه الله تعالى السحر عزائم ورقا وأقد يؤثر في القلب والأبدان. أبو محمد المقدسي yake cewa ka sani da cewa sihiri wani surkulle ne da wasu kalmomi da ake faɗi da kuma wasu kudurce-kudurce da ake a zare, a kulla zare nan, a kulla tsimma nan, a kulla gefen takalmi nan, wanda yakan haifar da tasiri ga zuciya. Zuciyarka ba ta son wance, sai a maka asiri sai ka ji kana son ta. Zuciyarki ba ta son wani, sai a miki asiri sai ki ji kina son shi. Wal abdan, sai a yi asiri sai ka ji jikinka na ciwo. Fayanrud, mutum ya rashin lafiya, wa yaqtul, wani ya mutu, wa yufarriq bainal mar'i wa zawjihi, wani kuma sihirin a yi a raba mutum da matar shi. Jama'a waɗannan su ne takaitattun maganganu waɗanda kamar yadda na faɗi na karanto su ne daga littafin as-sarimul battar.
waɗansu bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda ya kamata ka sani dangane da sihiri shine an kasafta sihiri jama'a dangane da ƙabilu, dangane da al'ummomi. yanzu sihiri irin na hausawa da ake kiran shi dodo ake kira. hausawa suna da dodo, sihiri ne, tsafi ne. to za ka samu kowace kabila da irin nata sihirin da irin wanda suke yi, amma dai duk ƙarshe abu ɗaya ne, bauta ce ta shekanun aljanu. bayan wannan sai kuma karkasuwar sihiri dangane da bayanan da ne mana cewa na irin tasirin da sihiri yake yi za mu zo mu bayyana in Allah so dangane da yadda malamai suka kasafta. amma wai yanzu wata tambaya ita ce, wanya ake mutum yake zama boka ne? to kada gaban ka ya faɗi ka ce a nan zan warware zare da abawa ne. a'a sai dai ina so in haskaka maka ne don ka gane cewa ba wani abu ne, hanyoyi ne daga cikin hanyoyin da wanda ya gabata yake ɗora wanda yake son shiga. a cikin waɗannan littattafai duk suna da ire-iren waɗannan tsare-tsare. za a baka wata takarda ne mai ɗauke da wasu abubuwa waɗanda su waɗannan abubuwan na tsafe-tsafe ne, wasu ma abubuwan su ne ake ƙarya ana cewa ismullahil a'azam, sai a ce ka je ka yi ta karanta su, amma ka samu ɗaki mai duhu, sannan kar ka zama cikin alwala, ko kuma a ce maka kar ka fuskanci alƙibla, a ce maka ka tabbatar ɗakin babu alƙur'ani a ciki, a ce maka in ma zai yi ya zama sanda za ka karanta waɗannan abubuwa kana da janaba tattare da kai. sai ka zauna da ka zo ka fara karantawa sai a gargaɗe ka kuma ka daure. duk abin da ka ga ya faru ka firgita, in ka sake ka firgita za ka haukace. shi ne sai ka ji an ce wai ne ya shiga halwa, wai ya fito ya haukace. halwa? karatun ƙur'ani? wallahi ƙarya ne. a faɗa wa mutane gaskiyar me ya shiga yi. a ce mutum ya shiga itikafi yana bauta Allah wai ya fito mahaukaci? a'a, waɗannan abubuwan ne za a bashi sai je ta yi, ya yi ta yi sai a ce kwana 40 ba dare ba rana. har ma wasu shaidanun sai su ce kai ko da baka yi sallah ba komai, sai zauna yi ta yi ba dare ba rana, ba dare ba rana. yana cikin sunayen manya-manyan aljanu ne yake kira, yana tawassuli, yana girmama su. sai ga kafa ɗan adam ta faɗo, sai ga kai ya faɗo, ɓangarorin jikin mutum zai gani, sai su haɗu su zama abu ɗaya. kafin nan sai su tunkaro shi, to in ya daure sai ji ana kyalkyala dariya cewa to shi kenan yanzu ya tabbata. kai wanda irin aiki kake so ka yi? yadda ka san aikin likita, akwai likitan ido, akwai likita general gaba ɗaya ko haka zai faɗi irin aikin da yake so. ya ce shi so yake duk abin da aka zo mishi da bukata yana so ya biya wa mutane bukatu. sai a ce to sa hannunka, yana sa hannun shi kenan sai ga wani tafin magani. sai a ce to duk lokacin da kake bukatar kai wani aiki dan tafin maganin nan ka murza shi, in ka murza shi za a turo maka aljani wanda za ka sa shi wannan aiki. ko kuma ya ce shi abin da yake so kai so yake rinka haukatar da mutane, ko abin da yake so yake kawai ya rinka sa mutane ainihin mata suna barin ciki, ko wani abu dai wanda zai kayyade shi ne za a bashi. wannan ita ce hanyar da boka kan shiga matakin farko ya zama boka, ko dan tsubbu ko dan duba. to amma bari ka ji fa, asali wannan ko contract ce, yarjejeniya ce yake kullawa tsakanin shi da wasu manyan aljanu, da sharaɗin cewa ga abin da zai rinka yi, da sharaɗin cewa lokacin da yake so bukata ta biya ga abin da zai rinka yi. wani jama'a za su sharɗanta mishi cewa ya ɗauki alƙur'ani izu 60 ya raba shi biyu, ya ɗaura ɗaya a tafin ƙafar shi ta hagu, ɗaya a dama, ya taka ya shiga ban ɗaki yana ainihin ya taka ƙur'ani izu 60 kenan 30 ya yi slippers da shi yana yin wasu zikirori, yana yin wasu addu'o'i haka. wasu sharaɗin da ake musu kenan. wani za a ce ne ya ɗauki ƙur'ani ya wurgi da shi, kalmomi na kafirci. idan ya irin waɗannan to shi kenan yanzu ya tabbata kenan ya zama boka. to ya rage wace hanya ce zai bi idan yana so ya ainihin wato kiranyi wani aljani don ya mishi aiki.
bokaye suna da hanyoyi guda 8 zan takaito mana su ne. Hanyar farko suna kiranta tariqatul iqsam. Tariqatul iqsam ita ce shi boka zai shiga wani ɗaki ne mai duhu, sai ya kunna wuta, sai ya samu wani nau'i na turare. Shi yasa ba ga bokaye suna da turare wanda suke amfani da shi mai ƙarfi, sai ya sanya wannan turare a cikin wannan rushin wuta da gwargwadon irin abin da yake bukata. Mugun abu ne sai sanya turare mara daɗi. Idan abu ne ake so a haɗa wani da wata su so juna, to wai a wurinsu abu ne mai daɗi sai a sa turare mai ƙanshi. Wannan na daga cikin hanyoyin da ake kira tariqatul iqsam. Ina yin bayanin ne, ina nakasa bayanin yadda ba wani wanda zai ji da zai iya tabbakawa jama'a. Sannan akwai tariqatul zabhi, sai ya yanka wata dabba, a ce mishi bakin bunsuru ko bakar kaza ko kaza hararagarke ko kaza mai butsa, a ce yanka ta ga irin sunan da zai kira in zai yanka ta, kai kira sunan Allah ya jefar da ita a wuri kaza. Wannan ita suke kira tariqatu zabhi. Akwai tariqatu sufliya. A tariqatu sufliya ita ce wannan ana samun ainihin boka ne wanda yake da wasu aljanu waɗanda duk lokacin da yake buƙatar wata buƙata sai ya fita bayan gari, sai ya shiga wata saura, wato wani ɗan daji kaɗan, sai ya rinka bi kawai yana kirawa sunayen waɗannan tattaruwa aljanu. Duk wanda ke kusa daga ciki kawai sai ya taho, sai ya faɗa mishi kaza. Don haka za ka ga wani idan aka zo gurin shi sai ya tashi ya shiga wani bayan ɗaki ko ya shiga wani wuri, wani shuri, wani wuri mai duhuwa ko makamantan haka. Wannan bokan yana amfani da wannan hanya da suke kira at-tariqa as-sufliya. Akwai at-tariqatun najasa. Tariqatun najasa ita kuma za a umarce shi ne ya rubuta alqur'ani da jinin haila, ko kuma ya dauki alqur'ani ya soka shi a cikin kashi ko cikin shabda. Ita suke kira tariqatun najasa. Sannan akwai tariqatut tankis. Wannan tariqa at-tankisiyya ita ce ya dauki alqur'ani ya rubuta shi da reverse, ya rubuta alqur'ani da reverse. Bismillahir rahmanir rahim, in yazo sai fara sanya ar-rahimu ar-rahman allahi bismillahi, ko kuma haruffan ma ya fara su daga ƙarshe haka ya rikita su yadda ba za a iya karanta shi daidai ba. Ita ke kira tariqatut tankis. Yin wannan kafirci ne, don haka bokaye suke yi, kuma tana daga cikin hanyoyin da boka ke amfani da ita kira shedanin aljani da zai aiki da shi. Akwai tariqatut tanjim, ana kiranta kuma tariqatul rasdi. Irin wannan bokan aka kawo mai aikin da ba zai iya yi ba sai taurari sun fito, shi yasa suke kiranta tariqatut tanjim ko tariqatul rasd. Hanyar aiki da taurari ko hanyar saurari, sai saurari taurarin. Idan saurari suka fito sai ta kira wasu sunaye na manyan aljanu, to da zaran ya ji tsigar jikin shi ta tashi ko kuma ya ji wani kamar wani abu ya faɗo mishi, to dalili ne akan sun amsa kenan, sai ci gaba da faɗin abin da yake so. Amma ina so kasancewa ba taurari ne suke wani abu ba, wasu shedanin aljanu ne, amma sun ruɗe shi ne cewa taurari. Don haka sai gaji an ce yana aiki da taurari. Tauraro bawan Allah ne, tauraro ba za a aiki da shi a saba wa Allah ba. Akwai tariqatul kaf. Tariqatul kaf yaro ake samu dan karami wanda bai balaga ba, sannan ya zama ba shi da alwala, sai a samu tafin hannun shi na hagu, sai a ainihin yi zane haka murabba'i, zane mai kwana 4, ko kuma a yi shi kamar ainihin rectangle, ko a yi shi kamar rectangle, ko kuma a yi shi kamar square. Idan aka yi shi sai a samu man zaitun ko man gyada, sai ainihin ɗiga a hannun wannan yaro, sannan sai kuma ainihin a samu ma'ul wardi. Don haka za ga bokaye suna amfani da ruwan wardi ko turaren wardi, sai a ɗiga ainihin akan tafin hannun wannan yaro, sai ya rinka yana laulayawa a hannun yara, yana ainihin wato faɗin wasu kalmomi waɗanda waɗannan kalmomi ne na shirka ko kuma na girmama wani sarkin aljanu. Daga haka sai ainihin ya ga sigar jikin yaron ta canza, ko da yaron yana makyarkyata, to dalili ne akan cewa aljani ya halarto, sai ya faɗi ainihin abin da yake so ya faɗi. Wani lokacin zai samu ainihin kyallo ne sai ya lullaba idan yaron, sai ya rinka ainihin lailaye wannan mai da ruwan wardi a tafin hannun yaron, yana yin waɗannan kalmomin, yana cewa yaron me kake gani
me kake gani me kake gani me kake gani me kake gani abin da yaron yake gani sai fara faɗi da zaran aljanin ya halarto shi kenan sai ainihin faɗa mishi. wannan suna kiranta tariqatul kaf. sannan a tariqatul samina tariqatul athar. ita ko tariqatul athar ita ce wadda ta fi shahara a ƙasar Hausa. ita ce za ka ji an ce aje a yanko gefen zaninta, aje a kawo hular shi, a kawo hankicin shi, a je wurin inda yake ba da wanki a karɓo ainihin kayan wanke shi. wannan ita suke kira tariqatul athar. ita ce in aka yi za a ce aje a binne a wuri kaza, aje a rataya a wuri kaza, aje a watsar a wuri kaza. waɗannan su ne takaitattun hanyoyi guda 8 waɗanda boka bayan ya gama ƙulla alaƙa da ainihin aljani kuma yake ainihin iya amfani da ɗaya cikin hanyoyin ya kira wannan aljanin. jama'ar musulmi waɗannan alamomi ne ake gane ɗan sihiri ko ɗan duba ko malamin tsubbu. ga wasu alamomi zan gaya maka su waɗanda yake kamar guda 10 ne. duk wata alama da ka samu wani da ita ko da ya ce shi malamin sunna ne, wallahi tallahi zindiki ne, arne ne, ƙarya ike boka ne. alamar farko ita ce duk wanda ka je wurin shi da wata bukata ko addu'a ce zai maka ko magani zai maka, in ya tambayi sunanka da sunan mahaifiyarka to boka ne, dan tsubbu ne, ba malamin sunna ba ne. idan ka ce kana so a yi maka roƙon Allah akan shugaban ma'aikatarku saboda a tura fayil ɗinka gaba, in ka ji ya ce me sunan shugaban ma'aikatar, me sunan uwashi, to dan tsubbu ne. amma ka kai kuskure, tambayar suna kaɗai ba ta nuna cewa dan tsubbu ne. inda zai ce ya sunan shugaban ma'aikatar ta ku sai mu roƙi Allah, babu laifi. amma da zarar kaji ya hada da sunan uwashi to dan tsubbu ne, zindiki ne, arni ne, tashi ka bashi guri. alama ta biyu, duk wanda ka je wurin shi da nufin ya maka roƙon Allah kai koyewa wani akan, ya ce maka je ka samo rigar wani, ko je ka kawo gefen kallabinta, ko ɗauko takalmin shi, ko je ka samo ƙumbar shi, ko kuma je ka samo gashin shi, dan tsubbu ne, boka ne, matsafi ne, rabu da arni. na uku, duk wanda ka je wurin shi kaji ya ce maka a samo dabba iri kaza, ya ayyana sai irinta, to dan tsubbu ne. amma ka kai kuskure, sunna ba ta hana yanka ba. za a roƙi Allah, za a iya yanka wani abu da sunan Allah, a yi sadaka, a ainihin rabar da naman shi, a roƙi Allah, ya Allah maɗaukakin sarki ka biya wa wani bukata, ga sadaka nan ya yi, ya Allah maɗaukakin sarki ya wanka rago ko ya wanka saniya. wannan babu laifi, sunna ba ta hana haka ba. amma abin da ake cewa in ka ji ya fara cewa a kawo 'yan kurkuyo, ɗan kurkuyo, kare, a kawo 'ya'yan kuraye, kura, a samo ɗan kura a kawo. in ka ji ya ce a samo baƙin bunsuru, arne ne. in ka ji ya ce a samo mage fara, ko a samo fararen zakaru, ko a samo zakara mai harara garke, to arne ne. ka kiyaye, ayyanawa alama ce ta kafircin shi. hakanan duk wanda ka je maka magani sai ka ga ya nuna maka irin wannan hatimi da muka nuna maka na cikin littattafan nan jama'a, ya ainihin baka a matsayin cewa shi ne abin da za a ainihin wato je ka binne ko ka rubuta ka sha ko makamantan haka, to matsafi ne, dan tsubbu ne. ya ce maka je ka an rubuta sunanta a cikin nan, duk ga sunan kana gani, kaga an rubuta 28 nan, an sa 29 nan, an sa 20 nan, an yi nan. ko kuma ya je ka ga maka printing daga cikin kwamfuta, wai sai ka dauka cewa ai wannan is a digital malam. la, Allah is not a digital malam, rather he is a digital kafir. He's a digital kafir. ka kiyaye, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. saboda haka jama'a ku ji wannan. sannan duk mutumin da ka ji ya fara wani karatu, ba ƙur'ani ba, ba hadisi ba, ba fiqh ba, ba larabci ba, sai ka ji mutum yana cikin addu'a sai ka ji yana ajib ya saka wa'idu, ajib ya kan qawa'idu. wallahi matsafi ne, rabu da arni. sa'annan duk wanda ka ga ya baka laya ko guru
ya ce tafi ka je ka binne, tafi ka je ka rufa. Duba me ke cikin layar. Ba duka mai ba da laya ne matsafi ba, ka kiyaye, amma laya ita ga kanta ba ta halatta ba, amma ba dukkan laya ce ta 'yan tsubbu ba, ku kiyaye. Amma dubiya laya take ciki, kwance ta, matukar ka ga murabba'i a ciki, wato ka ga wani dan akwati da gida-gida haka da wasu lambobi da wasu haruffa ga irinsu a cikin waɗannan littattafai kana gani, to ka tabbatar da cewa ɗan tsubbu ne, ka kiyaye. Waɗannan irin abubuwan gaba ɗaya, wannan littafin har software shi muna da shi na kwamfuta fa, da haka in ya tashi kawai sai dubi inda wannan yake sai highlighting sai printing sai baka sai ce gashi nan je ka, ba sai an rubuta da tawada ba. Wai duk sun yi kokarin modernization ne na wannan sharrin nasu. wallahi tallahi duk ba a tsira ba, kafirci ne, al-kufru kufrun. to sa'annan duk mutumin da ka je wurin shi domin wata bukata, ka ji ya ce maka ka koma ka samu daki a gidanka ka share, ka hana kowa shiga, kai kadai za ka rinka zama, ga wannan wurdi kai kadai za ka rinka yi kwana 40 ka fito, to wannan ka tabbatar da cewa boka ne, dan tsubbu ne. Wani lokacin za ka je wurin shi neman addu'a ko magani, sai ce to kwana 40 ka sake ka taba ruwa. In ka ce wankan janaba ba, sai ce kai ba bukatar ka kake so ba, ina ruwanka da wankan janaba. Duk wanda ka je wurin shi ka je yana ce maka ahir, ka daina zuwa sallar juma'a, ka daina zuwa jana'iza, ka daina zuwa wurin salloli 5, ka rinka sallar ka a ɗakinka. Sallar juma'a ka daina zuwa, sallar idi ka daina zuwa, in an yi mutuwa ka daina zuwa sallah. Boka ne, rabu da shi. Haka duk wani magani da aka baka, aka ce maka to ka daina sallah a zahar, in aka ce maka in ka zo alwala ka daina shafar kai, to dan tsubbu ne. Hakanan duk lokacin da ka ji wani mai magani ko wani malami ya baka wani magani ya ce je ka binne, je ka ɗaga ƙarƙashin kafet ka sa, je ka ba duku ya ɗinka maka ka makala a wuri kaza, dan tsubbu ne. to sannan yana daga cikin ainihin wato hanyoyin da ake gane boka jama'a, shine duk mutumin da ka je wurin shi, daga zuwa ka ji ya faɗi sunanka, ya faɗi sunan garinka, ya faɗi sunan buƙatarka, to wannan mutum ɗan tsubbu ne. Muna matasa a Kano jama'a, muna ɗalibai, Moody speaking, wannan babban ɗan siyasa da kake ji, sai da ya je wurin Abdul Fattah Dohi. Ya je ne da ya je bincike na ilimi, ba wai ya je yadda da shi bane, dan Moody speaking ya san addinin shi. Labari ya yi yawa lokacin a garin Kano game da cewa ga wani babban malami ya bayyana a ƙasar Masar, yana kaza, sai Moody speaking sai ya tafi wurin shi. Yana zuwa ya zauna gaban Abdul Fattah Dohi. Abdul Fattah ya faɗa mai sunan shi, ya faɗa mashi matan shi, ya faɗa mai 'ya'yan shi, ya faɗa mai komai da ya shafe shi. Ya ce kuma kai ka zo ne kawai don ka tabbatar abin da ake faɗi game da ni gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan dalili ne da ke tabbatar da cewa Abdul Fattah Dohi boka ne, ɗan tsubbu ne. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ya kai ɗan uwa da kake ji na, kake saurare na, idan ka gano cewa wani boka ne, wallahi tallahi ka guje shi, ka ƙaurace mishi. Idan ka taɓa zuwa, to ka tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, domin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramta zuwa wurin bokaye. Akwai wasu malamai da shehunnai da suke bayyana wasu abubuwa na tsubbu da tsafi da nufin cewa karama ce. To ya kamata a iya bambance tsakanin karama da mu'jiza da kuma ainihin sihiri. Gaskiya karama gaskiya ce, wani gaskiya ne, annabawa gaskiya ne, mu'jiza su gaskiya ce. Amma ya kai dan uwa, inda za ka gane mutum makaryaci ne in ka je yana da'awar waɗannan abubuwan. Duk mutumin da ka je yana cewa a zo a ga karama a wurin shi, to imma makaryaci ne, imma ɗan sihiri ne. Ita karama ba a sa mata rana, ba a faɗin lokacinta. Shi kanshi wanda za ta faru gare shi bai san za ta faru ba, sai ga ta faru. Wannan ita ke kira karama. Misali, Maryamu uwar Annabi Isa
tana zaune ne a masallaci tana ibada, sai ta ga an kawo mata abinci. Daga ina abincin? Ita ma bata san daga inda ake kawowa ba, kawai sai ta san cewa daga wurin Allah ne. Sai daidai abincin ba a samun shi a lokaci kaza, amma lokacin kuma za a same shi. Ma'ana wannan ba lokacin samu gwanda bane sai a samu gwanda, lokacin ba lokacin ayaba bane sai a samu. Sai ce huwa min indillah, daga wurin Allah ne. To duk wanda yake waliyi jama'a ba cewa yake ku zo ku ga karama ba. Don haka duk wanda ka je yana cewa a taruri kaza zai nuna karama, to wallahi ƙarya ne. Don haka waɗannan fastoci da reverend fathers da bishops da suke tara mutane a Lagos da ibada cewa come and see signs and wonders, come and see miracle of God, wallahi maƙaryata ne. Zuwa suke wuraren bokaye da 'yan tsubbu suna ba su wasu abubuwa da nufin wannan zai jawo hankalin jama'a gare su. To haka an samu daga cikin shehunnai da waɗanda ake cewa hujubbai da waɗanda ake cewa waliyai na ƙarya, waɗanda za ka same su suma tsafe-tsafe ne suke yi, rufa'ido ne, damfara ce. Don haka ga wani littafi da nake kiran malamai da ɗaliban ilimi su yi ƙoƙari su samu littafin nan, su karanta littafin nan. Malamin nan ya rubuta littafin nan yau shekaru 900 da ta gabata. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ya rubuta littafin nan ne domin in ka karanta shi da ikon Allah ka iya bambancewa tsakanin karama da mu'ujiza da kuma sihiri da ainihin rufa'ido. Wannan littafi babu shakka ina kira kuma ina kwadaitarwa kuma ina jan hankali da duk wani malami da ɗalibin ilimi ya samu ya ainihin karanta littafin. Sunan littafin Kitabul Bayan عن الفرق بين المعجزات والكرامات والحيل والكهانة والسحر والنارنجات. yace wannan littafi ne da ke bayani dangane da bambance tsakanin mu'jizar annabawa da ƙaryar maƙaryata, tsakanin karamar waliyai da kuma ainihin damfara da bokanci da rufa'ido da makamantansu. Kun ga littafin jama'a gashi a hannuna, ko muna nan da wannan littafi a Darul Hadisi yau shekara 30 da ta gabata. Za ka iya zuwa ka samu photostat na wannan littafi. Na daga cikin irin wannan damfarar jama'a, damfarar da wasu da yawa suke a Najeriya da sunan sharuttaka, wai shi jikan annabi ne, wuta ba ta cin shi. Ba taɓa sanin haka ba. Jikan annabi ne, wuta ba ta cin shi. Jikan annabi ne, karfe baya cin shi. Ba taɓa sanin haka ba. Domin dai ga annabi sallallahu alaihi wa sallama a wurin yakin Uhudu an buge shi, haƙoran shi sun zube, ma'ana karfe ya kama annabi kenan. To babu wani magani da ba a ce an sha na karfe sakamakon haka karfe ba zai kama wani ba, sai wannan magani ya zama kafirci ne ko kuma haramun ne. Ka karanta littafin Wasiqatul Ikhwan shafi na ƙarshe na Shehu Dan Hodiyo. Don haka a musulunci ba shan maganin kunama, ba shan maganin miciji, ba shan maganin karfe. To ku kiyaye wannan jama'a. Wasu mutane ne jama'a sai ku ga sun tara al'umma, ana cewa wai waliyi ne shi, sharifi ne, jikan annabi ne, wuta ba ta ce shi. Sai ya kunna wuta, sai ya shiga cikinta, kuma mutane su ga wuta ba ta ci shi ba. To ga sirrin guda biyu ne yau zan feɗe biri har wutsiya. Na farko, imma sihirin tahlil. Sihirin tahlil shine wanda muka yi bayani jiya da yau. Rufa'ido ne, ga wutan nan tana balbali, kewaya ta yake yi, amma sai shaidanu suka rufe idanuwan ku da ke kallo, sai kuke ganin kamar shiga cikin ta yake yana fita. Saharu a'yunan nasi. Menene makarin wannan? Duk inda ka samu kanka a wurin, daga muryarka ka karanta ayatul kursi, daga muryarka ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Idan baka iya su ba, duk abin da ka iya na alqur'ani ka karanta, ko da menene, ko da ta'awuzi ne. a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko da wannan ka iya, zai yiwa a ce kai musulmi ne baka iya wannan ba. bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Duk inda ka ga suna irin wannan shiga wutar, ka yi haka ka gani.
yanzu nan za ka ji mutane sun koma suna kyalkyala dariya cewa wannan mahaukaci ne yake zagawa wuta cewa saboda mai ka buɗe idan mutane da alkur'ani. Jama'a kun ji na ɗaya, don haka sihiri ne da ake kira sihirin takhyil. Na biyu fa kun san kunkuru? Kunkuru tortoise, kunkuru to kai kanka in ka samu kunkuru, ka samu kitsan kunkuru ka shafa a jikinka, kai ma wuta da ba ta ci ka ba. Chemistry ne wannan kawai, in ka yi chemistry ka san haka. Kitsan kunkuru kowaye ba sai wali ba, ko Bush ko Blair ko Goodluck ne ya shafa, shi ma zai shiga wuta bata ci shi ba. To shikenan Goodluck ma ya zama jikan annabi. Saboda haka ku kiyaye jama'a, kitsan kunkuru in aka shafa kitsan kunkuru a jika, in ka kawo kayan ka kasa, in ka shiga sai dai a ga rigar ta kone, sai a ga wuta bata ci ka ba. Shi kuma me makarin shi? Gishiri. Samu gishiri ka zuba a ruwa, ka ce mishi akramaka Allahu, lalle mun ga ka shiga wuta, karama ta yi karama, amma don Allah yi wanka da ruwan nan. In yi wanka da ruwan ya koma ya shiga. Kun ji makarin abin kenan. Waɗannan bayanan ku karanta su cikin littafin Al-Furqan bayna awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan. Wallahi tallahi dundunto ne game da wai mutum sai ya zo da wani abu wanda za a ce shi ya zo da wani abu sabanin al'ada, don haka waliyi ne. Dukkan waliyi baya zuwa da wani abu wanda yake ya saba alkur'ani da sunna. Dukkan waliyi baya kamfen da karama ko da mu'jiza. Waliyi yana kiran mutane ne abu alkur'ani, waliyi yana kiran mutane ne abu sunna. Waliyi ba yana kiran mutane ne zuwa gare shi su gane shi wane ne su ɗauka ya fi kowa ba. Yana da wata wai extraordinary power. Wannan ba siffa ce daga cikin siffofin waliyai ba. Haka jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi nau'i na kafircin sihiri. Abin da ya rage sai alkawarin da na yi, ko lokaci zai bayu gare shi in fara, amma dai zan kai matuƙa wajen takaitawa. Jama'a, nau'ukan asiri da mutane ke fama da su kaf nau'i biyu ne kamar yadda ne bayani. Imma sihirul haƙiƙa, imma sihirul takhyil. Gaba ɗayan waɗannan nau'uka malamai sai suka tattara su gaba ɗaya, suka ce sun tattaru ne a ɓangarori guda 7 zuwa guda 8. Haka ina fatan duk wanda yake saurare na sai ya ainihin saurari waɗannan bayanai. Nau'in farko na sihiri jama'a, wanda ya fi kowanne yawa a cikin jama'a, shi ake kira sihirut tafriq. Sihirut tafriq, shi wannan sihiri ana kiran shi da sunaye da yawa a ƙasa Hausa. Kaga dai na ɗaya masu yin shi ana kiran su mai gobe da nisa. To duk wanda ka ji an ce malam mai gobe da nisa, ko zindiki ne, matsafi ne, yana amfani da wannan nau'in sihirin ne yana kashe mutane. Shi ko wannan nau'in sihirin, mai yin wannan sihirin yana da wasu aljanu ne waɗanda da zara an zo an ba da sunan mutumin da ake so a kashe, shi kuma sai ya ba da wannan suna zuwa ga waɗannan aljanu, sai su je su shaƙe shi su kashe, ko kuma su yi mishi wani abu wanda yake faɗai zai kashe, zai mutu. Shine ake kira mai gobe da nisa. Idan ba haka ba sai wanda ne maka misali ɗazu, kiranye. Wannan kiranye jama'a, garin magani ne za a ɗiba sai a zuba a ruwa a ƙoƙo, sai a kira sunan mutum, sai ka ji ana wane wane wane, sai ka ga ruwan kamar irin yadda ainihin ruwan kogi yake idan abin nan, kamar abin nan me yake da suna igiyar ruwa za ta, sai ka ga ruwan a cikin ƙoƙo yana rawa, kawai sai ga mutum ya bullo. Gashi nan haka a duk inda yake a nan za a gan shi, yana cikin mota ne, yana kwance, sai a jefa mishi allurai ko a makogwaro, sai ta fama da ciwon wuya. A jefa mishi ainihin wukake a jika, ko a jefa mishi kunamu ko kadangaru, sai ka ga mutum bai da lafiya, sai a rinka ganin kadangare ko tsaka, sai ce gashi tsaka ce. Duk waɗannan su nau'i ne daga cikin nau'in sihirin tafriq. Akan yi don a raba mutum da matar shi, ana yi a raba ɗa da uba, ana yi a raba aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa, a
abokin kasuwancinka, ana yi a raba ka da dukiyarka. Gidanka ne sai a yi maka asiri sai ka ji ba ka son shi, motarka ce sai a maka asiri sai ka ji ba ka son ta, ɗanka ne sai a yi maka asiri sai ka ji ba ka ƙaunar shi, matarka ce sai ka ji ba ka ƙaunar ta, abokinka ne sai ka ji, gari ne sai ka ji ba ka ƙauna. Wannan sihirin jama'a shi ya fi yawa. Waɗanne alamomi ne za a iya gane wane da ke fama da larura ko wane da ya bar garin nan asiri aka yi mishi? Alamar farko ita ce juyawa bagatatan daga ƙiyayya, daga soyayya zuwa ƙiyayya. Suna zaune shi da matar shi rana tsaka sai kawai sai a ga baya ƙaunarta, rana tsaka baya ƙaunar ɗan shi, rana tsaka baya ƙaunar gidan shi, rana tsaka baya ƙaunar gari kaza. To ku fara saka alamar tambaya ko dai sihiri yake fama da shi. Alama ta farko kenan. Alama ta biyu, idan ma'aurata mai yawan fada, kullum fada. Idan abokai ne da suna zaune lafiya yanzu kullum gaba da juna. Ku kiyaye wannan. Alama ta uku, idan mata da miji ne rashin karɓar uzuri. Duk abin da in ya gaya mata uzuri sai ta zarge shi, duk abin da ta ko ta faɗi uzuri sai ya zarge ta. Sannan mayar da sabubban fada, ɗan ƙanana sai su zama manya, ɗan abin da ya haɗa su ɗan kaɗan ne amma sai balbalin fada ya tashi. Akan me? Akan kuɗin ashana sai ta ƙi yin girki, akan kuɗin ashana sai ta ƙi yin girki. In ya zo shi kuma babba sai ka ji ya sake ta. To da zarar an sa shi ya mai da ita a fara tunanin ke kina wasu irin mafarkai, kina yawan ciwon kai, kina yawan ciwon kwankwaso, idan kin ji shi ya zo kina jin faduwar gaba, idan kai ka ji za ka iso kana jin bakin ciki, kina ganin jini na zubo miki wani lokacin da zaran ya shigo gari. Na'am, waɗannan alamomin da zan zo in yi bayani a gobe insha Allah. Alamomi ne daga cikin alamomin ire-iren wannan larura. Jama'ar musulmi, karatu yayi karatu. Insha Allah ta'ala in Allah ya kai mu gobe zan karasa bayanin wannan nau'i na farko na sihiri, sannan in yi bayanin na biyu da na uku da na hudu. Don haka wanku da kuke fama da matsala da shi a gida, mahaifinku da kuke fama da matsala da shi a gida, matarka da kake fama da matsala, abokai da kullum ake zaune lafiya yau al'amari ya rikice, ku tsaya ku binciki kanku. Don wannan matsalar tana ruguza gidaje, tana ruguza al'umma, tana ruguza ma'aikata, wallahi al'azimi tana ruguza gari. Sannan in na zo gobe insha Allah zan yi bayanai dangane da kaga wannan nau'in na sihiri ko to yana bin jini. Wani yana nan yana fama da fitina a cikin gidan shi amma asalin fitinar kakan shi aka yi wa, amma da ta tashi sai ta tashi a kan shi. Amma fa ina tuna muku magana Allah, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Wallahi karka tashi wurin nan cikin tsoro, karka kwana cikin firgici cewa to ashe an shiga uku. Wallahi ƙarya suke, duk sun yi waɗannan abubuwan amma ga musulmi nan suna zaune lafiya. Saboda haka kada wanda ya firgita, kada wanda ya tsorata, amma bari ka ji shawara da ɗumi-ɗuminta. Duk sanda za ka tafi ka kwanta ka yi alwala, ka karanta falaki da nasu da ƙulhuwallahu, ka tofa a jikinka kafa uku ka shafa ko'ina, ka karanta ayatul kursi, ka buɗe alƙur'ani ka karanta. Idan bai samu ba ka karanta ko da amanar rasulu ce ta ishe ka. Idan kai haka ko duk wanda zai maka makirci da daddare har gari ya waye wallahi ƙarya ne, ka kwana cikin tsari insha Allah. Idan gari ya waye kai sallah asuba, kar ka tashi daga inda kai sallama sai ka karanta ayatul kursi kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, sannan ka tafi ka ci gaba da harkokinka. Duk makiyinka su haɗu su maka hasada ran nan, su haɗu su maka tsibbi da tsafi ba zai kama ka ba insha Allah. Idan magariba ta kai sallar magariba, ayatul kursi kafa uku, kulhuwa uku, falaki uku, nasu uku, ka daina gaggawa, ka tsaya kai a tsanaki, saboda makiya na bin ka duk inda kake. Wallahi tallahi mafi karancin makiyi ko shine mai kambin baka,
Allah ya ce wa in yakadu allazina kafaru wa yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Idan suka ji annabi na karatun alqur'ani ko sai su suna hararan shi, wai abin da suke fata cikin su ko akwai mai kambin bakan shi da kambin ido ya kama annabi ya faɗi yana birgima, sai a ce haba mu na wasa ne. Saboda haka kana da makiya, ka daina wasa da rayuwarka. Ka tara 'ya'ya, ka tara zuriya, wallahi kaɗa a cikin gidanka ba naka bane, kalle a gidanka wallahi ba naka bane, gafala game da zuriyarka wallahi ba naka bane. Suna nan in suka rasa yadda za su yi da kai sai su fito ta zuriyarka sai su ɓata maka zuriya. don haka akwai aiki jama'a. in Allah ya so gobe zan yi mana bayanai da mafitar da addinin musulunci ya kawo da albarkar da Allah ya saukar mana ta alqur'ani insha Allah ta'ala. Na'am. wani mutum ne ya zo yana sulai. Na'am. ya ma idanun mutane sai ya yi haka. Na'am. Na'am. sai adam mutum yana yanka shi. Na'am. Na'am. sai wani zai kare wannan asirin da qur'ani. Na'am. sai garin yankawa ke zama gaskiya. Na'am. to menene hukunta shi wanda ya kare asirin? Da farko dai tukuna wai mutum ne ya zo yana yi wani asiri har sai aka ga cewa kamar gashi yana yanka shi, sai wani ya zo yana kokarin karya asirin ta karatun qur'ani, to kuma abu kamar wasa kamar asiri sai zama gaske sai yanka shi. to yanzu menene hukuncin wanda ya karya asirin? wanda ya karanta qur'ani ya karya asiri ba shi da laifi. wannan ko da ya yanka shi shikenan ya yanka shi ma hukuncin kisa ne akan shi, sai a kai shi ga alƙali. ina fata an gane. jama'a lokaci yayi. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu